ba na mata na taɓa faɗawa wannan jarrabawan a rayuwa. Akwai daga cikin mata da na aura na ajiye ta a can Dubai kwata wani lokaci, to ka san kawaye za su zo jifa ko, to mata ma suna da karancin tunani, wai ba zawara ne za ta baki shawari yadda za ki zana da miji sai a Najeriya. Wai ba zawara ne za ga a Najeriya tana tallen maganin mallake miji kuma mata su dinka saya sai a Najeriya. An gane? Wata daga cikin wani ya gane waye da cikin kawayen mata da ta shigo, ta koyance tana shigowa tana ganin yadda muke da ita, wallahi ta zace mata ke waye giya miki ana namiji irin wannan son, kai ba a yi. Yanzu kafin ya dawo ma ki jefar da wayar ki ko wani abu ki ce kawai ta bata. Waya na saya mata mai kyau, na dawo kawai wayar an sace ta. An sace wayar? An sace wayar. Kenan na yi shiru na ce in Allah ne Allah ka kuɗi za su yi wata. Bayan kwana biyu sai aka nuna min sim guda biyu da memory card, wai barawon ya zo ya jefar da su a bakin kofa. Na ce to shikenan ba damuwa, za su dawo a hankali. Wayan ma za ta dawo. To ina giya maka mun yi wata 6 ana soyewa irin na ango da amaryan nan kam, da ya ka shigo baby a honi gondi kankanati oh sweetie duk an yi wata 6 babu kala wa kala. Amma wannan ta shigo sanda na yi wata 2 da wani abu na gagara gane kan matata, sai na zo na zannan da ita na ce da Allah ta giya min tsakanin da Allah me yake faruwa. Sai ta giya min ta ce ai wancan ne ta zo ta ga yadda muke da kai fa ba zawa raji ne, auren ta 3 wallahi auren ta 3. To sai ana taka tsantsan munafurci bai yi ba, in wani ya kiɗa maka munafurci sai ka rasa yadda za ka yi a rayuwarka.